Wata rana ba zato ba tsammani wata babbar girgizar ƙasa ta auku a ƙarƙashin teku. Wannan girgizar ta haifar da ambaliyar tsunami. Kuma ɗaya daga cikin tsunamin ta nufi wani gari a ƙasar Indonesia mai suna Meulaboh. A wannan garin akwai wata yarinya 'yar shekara 4 mai suna Rodatul Janna. Tana rayuwa tare da mahaifiyarta da mahaifinta da ɗan uwanta Arif wanda a lokacin yake da shekara 7. Da aka sanar da gargaɗin tsunami, firgici ya turnike garin, kowa na ƙoƙarin tserewa a lokaci guda. Iyayen Rauda suka hau babur domin su gudu, amma tituna sun cika da ababen hawa ba inda za su wuce. Sai gashi ya faru, tsunamin farko ya bige garin da ƙarfi, gidaje suka rushe, katangu suka ringa faduwa, mutane suna nitsewa a cikin ruwa. Ruwa ya mamaye ko ina yana kwashe komai a hanyarsa, garin ya cika da tashin hankali. A cikin wannan hali mahaifin Rauda ya fahimci cewa idan bai yi wani abu a nan take ba, 'ya'yansa za su mutu. Sai ya hango wani babban itace yana shawagi a ruwa. Sai ya ɗaga Rauda da Arif ya ɗaura su a kai domin su tsira. Amma sai wasu igiyar ruwa suka sake bugowa da ƙarfi. Ƙarfin ruwan ya raba su da 'ya'yansu. Itacen ya tafi da yaran cikin teku. Yayin da iyayensu ke ihu suna kuka daga nesa, ba su da ikon taimaka musu. Abin bakin ciki babu ɗaya daga cikinsu da ya iya iyo. Idan suka faɗo daga kan icen mutuwa ce kawai. Garin Meulaboh na ɗaya daga cikin wuraren da tsunamin ya fi lalatawa. Ya rusa gadoji, ya katse hanyoyin zuwa babban birni. Mutane da yawa ba su da abinci ko ruwan sha. Wanda suka tsira suka ringa laluba tarkace domin samun abinci. Mahaifiyar Rauda bata taɓa daina neman su ba. Tana zuwa asibitoci inda ake kawo gawarwaki. Tana duba kowace gawa ko ta 'ya'yanta ce. Ta zagaye sansanonin 'yan gudun hijira. Kwanaki suka koma makonni, makonni suka koma watanni, amma babu labarinsu. Wannan tsunami na ɗaya daga cikin iftila'i mafi muni a tarihin wannan zamanin. An kiyasta ya kashe mutane kusan kimanin mutum 230,000 a ƙasashe 14. Wasu tsunamin sun kai tsayin ƙafa 100. Suna tafiya a gudun mil 500 a awa ɗaya, kamar misalin tafiyar jirgin sama. Girgizar ƙasar ma ta yi ƙarfi har ta ɗan canza juyawar duniya kaɗan. A halin da ake ciki, Rauda da Arif suna raye. Ruwan teku ya ɗauke su tsawon mil 155 daga Meulaboh zuwa tsibirin Banyak. A ƙarshe itacen da suke kai ya jefar da su a bakin teku. Wani masunci ne ya gansu, ya ɗauke su zuwa gidansa. Shi da matarsa suka yanke shawarar za su rene su. Da farko abin ya yi kama da taimako, amma daga ƙarshe ba haka. Matar masuncin ta kasance mai tsananin mugunta, tana dukan yaran. Kuma wata rana cikin fushi ta zuba ruwan zafi a fuskar Arif, abin da ya bar masa tabo mai muni har abada. Bayan wannan mummunan lamari, Arif ya bar hannunsu, Rauda ta rage ita ce kaɗai a gunsu. Shekaru 2 bayan haka, masuncin da matarsa suka ce ba sa son rainon Rauda, suka tura ta gidan 'yar uwarsa. Bayan wasu shekaru kuma aka sake tura ta, wannan karin zuwa gidan mahaifiyarsa. Rayuwa ta yi tsanani kwarai. Rauda bata cika zuwa makaranta ba saboda talauci. Ba su da isasshen abinci. Ta shafe yawancin lokutanta tana tattara robobin ruwa da aka yi amfani da su domin ta siyar ta samu abin da za su ci. A zuciyarta kullum tana kewar iyayenta na gaske. Tana tambayar kanta ko suna raye ko kuma za ta sake ganin su a nan gaba. Shekaru 10 bayan tsunami komai ya canza. Rauda yanzu tana da shekara 14. Wata rana ta dawo daga makaranta, sai wani mutum ya tsaya yana kallonta da mamaki. Wannan mutumin kawunta ne na jini. Ya je ziyara tsibirin Banyak, kuma ganin Rauda ya sa ya fara zargin cewa ita ce wannan yarinyar da aka rasa. Ya ɗauko hotonta tun tana ƙarama, ya nuna wa mutanen gari. Kowa ya ce ita ce. Sai ya ɗauki hoton Rauda na yanzu ya tura wa mahaifiyarta a Meulaboh. Da mahaifiyarta ta gani, nan take ta ce ita ce. Nan take ta tafi zuwa tsibirin Banyak, kuma bayan shekaru 10 da rabuwa, Rauda ta sake haɗuwa da mahaifiyarta ta rungume ta. Amma labarin bai tsaya iya nan ba. Har yanzu Arif ba a san inda yake ba. Wannan labarin na sake haɗuwar Rauda da iyayenta ya baza faɗin Indonesia har ma da duniya. Wata mata da ke da intanet cafe a tsibirin Banyak ta ga labarin a talabijin. A cikin rahotanni aka nuna tsohon hoton 'yan gidan, ciki har da Arif. Da ta ga hoton, sai ta ce, na san wannan yaron. Arif yanzu yana da shekara 17 kuma ba shi da tsayayyen gurin kwana. Wani lokacin yana kwana a waje kusa da intanet cafe ɗinta. Daga nan ta nemi hanyar tuntuɓar 'yan uwansa. Bayan bincike aka tabbatar da Arif ne. A ƙarshe bayan shekara 10 na rabuwa, wahala da jimiri, Rauda da Arif sun sake haɗuwa. Wannan ita ce Rauda lokacin da suke tare da iyayenta. Wannan kuma shine Arif. Shin me za ku ce game da wannan labarin? In ji ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku danna like sannan ku yi follow.